bayan na tashi daga wa'azi har na sa kaya a mota ta zan tafi wani mutum sai ya fito a guje malam na ce almajiri ya ce baba sarki yana kiran ka na ce waye baba sarki ya ce zo mu je dan fasa yana shiga da tsohon sai na ga wajen mutum 20 kowa da rawani shi kuma da katuwa alkyabba ana masa fifita da izga a hannunsa guda biyu yana shiga ɗakin sai na ce salamu alaikum sai ya ce kai shigo kawai yana zuwa na turkusa a gaban shi ya kalle ni ya ce yaro baka san na ba na ce a ban san ka ba ya ce ɗan kanwa ya ce tun nan ba ma gogo duk ba mai gogo a nan yaro ya kalle ni ya ce yaro idan baka san na ba su maila ɗan plani gomo garku tudun wadda ɗan kaɗe doguwa fulata daga nan har sun du tabbas za mu iya cewa a nan wajen jikan malam ya yi gaskiya a maganar shi da ya faɗa duba da yadda idan muka duba da magana ta tabbayar a bangana ce wacce ya kamata a duba ta to dai ba manta ba a yau da tabbas ana ɗaya daga cikin ko kuma mu ce muku ana votar ana irga ƙuri'un jihohi ko kuma mu ce muku jiha ta kan zaben shugaban ƙasa wannan aka gudanarwa a takan 18 ga watan uku a takan 2023 don an ka kasance ba ko wanda kake bibiyar wannan channel kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye zan so da karin namun kalmar ta alamar lakin da alamar subscribe tabbas wannan wata kan wani wagana ajiye hoton shi a nato tabbai ya cika jarumi kuma ya cika basi kuma ya cika wannan kamata a jinjina masa domin ya yi matukar kokarin da ya kamata a yaba masa kuma a jinjina masa zamu ga tabbas ya yi kokari sosai idan batun da muke don ma kasance ba ko wanda kake bibiyar channel din da aka ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alamar karara domin hakan ne ke kara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar da dukkan wasu fasiyan aikawa na channel din take kawo kuma kuke yin su kuke jin daɗin su kuke yaba da su muna fatan masu yawan da suke bibiyar mu za su yi mana shaɗin bidiyon zuwa group din su na watsa da domin su tabbatar da cewa suna bibiyar channel kuma suna bibiyar dukkan wasu ayyuka da take kawo musu masu daɗi masu zuciya da ku cewa da bibiyar mu kuma ku cewa da danna mana kalmomin nan na alamar subscribing da kuma alamar karara tabbas Congo sai ya cika jarumi wata kan a cikin arewacin Najeriya ko kuma ce muku tabbas a Najeriya ma gaba ɗaya tabbas za mu iya cewa a nan wajen jikan malam ya yi gaskiya a maganar shi da ya faɗa duba da yadda idan muka duba da magana ta tabbayar a bangana ce wacce ya kamata a duba ta to dai ba manta ba a yau da tabbas ana ɗaya daga cikin ko kuma mu ce muku ana votar ana irga ƙuri'un jihohi ko kuma mu ce muku jiha ta kan zaben shugaban ƙasa wannan aka gudanarwa ta kan 18 ga watan uku a takan 2023 don an ka kasance ba wanda kake bibiyar wannan channel din kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye zan so da karin namun kalmar ta alamar lakin da alamar subscribe tabbas wannan wata kan wani wagana ajiye hoton shi a nato tabbai ya cika jarumi kuma ya cika basi kuma ya cika wannan kamata a jinjina masa domin ya yi matukar kokarin da ya kamata a yaba masa kuma a jinjina masa zamu ga tabbas ya yi kokari sosai idan batun da muke don waka kasance ba ko wanda kake bibiyar channel din da aka ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar karara domin hakan ne ke kara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aikawa na channel din take kawo kuma kuke yin su kuke jin daɗin su kuke yaba da su muna fatan masu yawan da suke bibiyar mu za su yi mana shaɗin bidiyon zuwa group din su na watsa da domin su tabbatar da cewa suna bibiyar channel kuma suna bibiyar dukkan wasu ayyuka da take kawo musu masu daɗi masu zuciya da ku cewa da bibiyar mu kuma ku cewa da danna mana kalmomin nan na alamar subscribing da kuma alamar karara tabbas Congo sai ya cika jarumi wata kan a cikin arewacin Najeriya ko kuma ce muku tabbas a Najeriya ma gaba ɗaya tabbas za mu iya cewa a nan wajen jikan malam ya yi gaskiya a maganar shi da ya faɗa duba da yadda idan muka duba da magana ta tabbayar a bangana ce wacce ya kamata a duba ta to dai ba manta ba a yau da tabbas ana ɗaya daga cikin ko kuma mu ce muku ana votar ana irga ƙuri'un jihohi ko kuma mu ce muku jiha ta kan zaben shugaban ƙasa wannan aka gudanarwa a takan 18 ga watan uku a takan 2023 don an ka kasance ba ko wanda kake bibiyar wannan channel din kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye zan so da karin namun kalmar ta alamar lakin da alamar subscribe tabbas wannan wata kan wani wagana ajiye hoton shi a nato tabbai ya cika jarumi kuma ya cika basi kuma ya cika wannan kamata a jinjina masa domin ya yi matukar kokarin da ya kamata a yaba masa kuma a jinjina masa zamu ga tabbas ya yi kokari sosai idan batun da muke don ma kasance ba ko wanda kake bibiyar channel din da aka ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar karara domin hakan ne ke kara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar da dukkan wasu fasiyan aikawa na channel din take kawo kuma kuke yin su kuke jin daɗin su kuke yaba da su muna fatan masu yawan da suke bibiyar mu za su yi mana shaɗin bidiyon zuwa group din su na watsa da domin su tabbatar da cewa suna bibiyar channel kuma suna bibiyar dukkan wasu ayyuka da take kawo musu masu daɗi masu zuciya da ku cewa da bibiyar mu kuma ku cewa da danna mana kalmomin nan na alamar subscribing da kuma alamar karara tabbas Congo sai ya cika jarumi wata kan a cikin arewacin Najeriya ko kuma ce muku tabbas a Najeriya ma gaba ɗaya
tabbas za mu iya cewa a nan wajen jikan malam ya yi gaskiya a maganar shi da ya faɗa, duba da yadda muka duba da magana ta tabbayar a magana ce wacce ya kamata a duba ta. To dai ba ku manta ba a yau da tabbas ana ɗaya daga cikin ko kuma mu ce muku ana irga ƙuri'un jihohi ko kuma mu ce muku jiha wata kan zaben shugaban ƙasa wannan aka gudanarwa ta kan a 18